Yarinyar ta ƙwalla ƙara lokacin da matar ta yo baya, sai yarinyar ta yi sauri ta shige cikin wani rami. Lokacin da matar ta fito daga motar ta zagayo ta dudduba ba ta ga kowa ba. Sai ta buɗe but ɗin motar ta ɗauki kayan da ta zo da su. Tana wucewa sai yarinyar ta fito daga cikin ramin nan. Ta aje jariri a but ɗin motar sannan ta aje wata takarda ta tafi. Lokacin da matar ta dawo ta ga jariri a motar ta ɗauke shi sai aka rubuta cewa wannan ƙanina ne dan Allah ki kula da shi. A kullum zan kawo miki kuɗin madara. Idan na girma zan zo in anshe shi. Hakan ya taɓa zuciyar matar. Duk da bata san wa ya kawo shi ba, ta yi alƙawarin riƙe shi. Sai ta ɗauka sauran kayayyakinta da ke cikin but ɗin, ta rufe ta shiga gida. Da gari ya waye, tana yi ma yaron wasa, sai ta tashi don ta canza mishi famfas. Can sai yarinyar nan ta dawo, ta zura kuɗi a ƙasan ƙofa, sai ta ƙwanƙwasa ta tafi. Da matar ta dawo, sai ta lura da kuɗin a bakin ƙofa. Da sauri ta buɗe ƙofan, amma bata ga kowa ba. Washe gari yarinyar ta sake dawowa, kafin ta aje kuɗin sai matar ta ganta. Sai ta yi mata magana. Yarinyar ta bata haƙuri sannan ta roƙe ta kula da ƙanin nata. Sai matar ta ce me yasa kika yi haka? Yarinyar ta fara bayani cikin kuka. Ta ce biskit da alewa nake saidawa a bakin traffic. Wata rana da na koma gida, da na miƙa ma mama wannan yaron sai ta ce min bata lafiya yau bata je ko ina ba. Sai na ɗauka 'yan kuɗi na bata, na ce yau babu ciniki sosai. Babana na shigowa sai ya ƙwace kuɗin da na bata. Ya ci gaba da yin faɗa yana cewa iya cinikin da kika kenan. Mama na ta yi ƙoƙarin ta yi masa bayanin cewa ni yarinya ce ƙarama. Bai yarda ba sai ya huce a kanta. Ya yi ta dukanta kamar yadda ya saba. Daga nan sai mama na ta riƙa aje kuɗi. Ta ce idan suka taru da yawa wata rana za mu gudu. Wata rana ta zo sakawa sai babana ya ganta. Sai ya karɓe su gaba ɗaya ya kwashe kuɗin. Da mama na ta yi masa magana sai ya ce shi ma rabansa ne ya ɗiba. Mama na ta ce da ni ruga ki je ki ɓoye. Bayan na tafi ya rufe ƙofa ya ci gaba da dukanta. A dalilin haka ta rasa rayuwanta. Sannan ya ce in ɗauki ƙanina in bar masa gidansa. Ba ni da sauran zaɓi sama da in tafi. Sai ta tausaya ma yarinyar ta ce ta shigo cikin gida. Yarinyar na shiga sai ta ga wani hoto akan teburi. Sai ta ce wannan ai babana ne. Sai matar ta yi mamaki ta ce shi ne mijin da zan aura. Har ma an saka rana. Sannan matar ta tafi ɗibo mata ruwa. Sai yarinyar ta ɗauki ƙanin nata da nufin ta gudu. Sai kawai ji ta yi baban nata ya shigo gidan. Ya daka mata tsawa. Me ya kawo kinan? Ita ko matar sai ta kunna waya ta fara ɗauka. Bai sani ba. Ya ce na kashe mamaku ne saboda kuɗi. Kuma ke ma yanzu zan kashe ki. Matar na jin haka sai ta fito ta shiga tsakani. Ta ce na san duk abin da ya faru. Mutumin ya fara ina ya ce baki fahimce ni bane. Ta ce na fahimce ka. Ka matsa ne mai aure saboda kuɗin da nake da shi. Mutumin ya ƙoƙarin yin wani bayani don ya kare kanshi. Sai matar ta ɗaga hannu ta falla mishi mari. Ta ce na riga na tura ma 'yan sanda wannan bidiyon da abin da ka faɗa. Tana rufe baki sai 'yan sanda suka shigo. Ta ce su kama shi. Sai 'yan sandan suka ce za su tafi da yaran sai ta ce a'a a bar su a nan ita za ta ci gaba da riƙe su. Bayan 'yan sandan sun tafi da shi sai matar ta ce da yarinya daga yau ne zan ci gaba da kula da ku. Sai ta rungume su. A nan wannan bidiyon ya ƙare. Idan kun ji daɗi ku yi following ɗinmu. Ku danna like, ku yi comment da ra'ayoyinku. Na gode. Mu haɗu a shiri na gaba.